Gfresh ya gano karuwan da suke haddasa mai bom a gidansa. Saheer, wanda aka fi sani da Malam Ali na cikin fim ɗin Kwana 90, yana tallan garin ɗan wake a kasuwannin Farm Center da Bata. Faɗan babiyana da baana, wani al'amari mai kyau yana shirin ƙulluwa. Wani abun mamaki ko na ce almara ya faru akan Saheer, wanda aka fi sani da Malam Ali na cikin fim ɗin Kwana 90. An ga Malam Ali yana tallan garin ɗan wake da garin sabaya da sauransu a kasuwar Farm Center, inda yake bi shago-shago yana talla, ya ɗaura faranti a kansa, inda ya ce yanzu ya fara shiga kasuwanni yana tallan. Duk da wannan abu sabon abu ne a gurinmu, wanda sanin kowa ne, ba mu taɓa ganin wani jarumi acto yana yin irin wannan sabon salon ba. A tashi jama'a, yau ga mu yau a Farm Center kasuwar waya ba, mun kawo in Farm Center tallan kayan mu, garin dan mace, garin alkama da garin sabaya da garin masara. A ga ma. Ko ba ta ofe? To, saka. Masha Allah, haba. Jama'a an sai garin dan wake guda daya. In baka ciki sai su mutu. Wanne kake bukata? Sauran suna cikin mota, an akwaso maka, suna nan sun fi 2000. A kawo maka? Sannu ku Allah kawo mu kasuwa. In kamar kana da ɗaya ga nawa? Biyu. Ɗaya. To Allah ya mai mace ko namiji. Allah ya mata albarka. Allah ya da sharrin zamani. Allah ya shiga lamarin ka. Allah baka sani albarka, kawo. Gashi nan kawo kuɗin shi. 3000 ne ba yawa. Ai me waya? Zaka siya? Garin dan wake. Zaka siya? To. In baka zama sai na ma aljanu. To, gashi nan. Wanda garin wani nake so ko na alkama ko na sabaya. Na dan wake 7,000, amma na ma zai kawo 6,500. Na sabaya kana da aure? Ko da akwai na maza ma 8,000. Ware kuwa. Yanzu wanne kaga wannan ina mai tabbatar maka da cewa idan kai amfani da garin waken da ka dinga nema na a waya kenan. Ina ga maka kana da aure, Allah ya sa ba zai hada maka shede kamata. To a guda da kake so? Ina so ba. Yawwa. To jama'a, mun gode da saka kai riga mu a shagon ba a damu ba da ke Farm Center Khadija Plaza. Kun ga ya sai kaya na guda biyu, bawan Allah nan mahaifin shi mai siyawa. Allah ya saka mana alkhairi, Allah ya raba ka da mahaifinka lafiya, Allah ya baka, Allah ya yarwata arzikin saboda manzon Allah gaba ɗayan mu. Nagode. Allah ya saka da alkhairi. Ya ka raba ni da kaya. Yawwa, bismillahir rahmanir rahim. To jama'a barkan ku dai, ya kokari ya hidima ya kasuwa. To ranka dade, muna sai da garin dan wake, muna sai da garin masara, da garin alkama, da garin sabaya. Ka gane? Yau ga garin sabaya, ga garin dan wake. Ya mutum nan da wato wannan dai tambari yake da logo da ne. Ko ba zan goge shi ba sai gaskiya Allah saka mana kai. Da Allah kuma addu'a. Kuma Allah daga darajar kasuwa ku. Allah bunƙasa ku. To gashi ga garin dan wake nan ka ganshi. Wannan babban ne. Akwai kuma karami, ka karamin. Sannan ga garin sabaya, ita ma akwai babba, akwai karami. Ka dai san dan wake ai normal. To sabaya baka san sabaya? To ita shi garin sabaya, idan ka sai garin sabaya kaga yana gyaran jiki. To jama'a alhamdulillah ga mun shigo R&Z Apple Link, ko ba haka bane ba? Yawa yana sai da Apple, yana sai da agogo, yana sai da cajina, yana sai da kaya na waya iri daban-daban. Duka masoya na TikTok da na wata media gaba daya, ku dinga sayan Saheer garin dan wake. Ni ma na siya, matata shi take amfani da shi. Yawa, nagode sosai. Ko mun kawo tallan garin dan wake, garin sabaya da garin alkama. Yawa, mun kawo Alhaji Nazi da ke Farm Center GFD2 a Khadija Plaza. Garin sabaya mai kyau ne, original sadidan ne yadda ya kamata. Sannan ma garin dan waken ma haka. Garin sabaya yana gyara jiki. Fata ka ta kalki, za ta fes ka bai ce da ko gashi Alhaji Ote ya sai garin dan wake. Alhaji Ote mun gode, Allah saka alkhairi. Yau open zamu baka? To masha Allah. Mun zo kasuwar Farm Center mun yi talla, kuma Farm Center sun siye min kaya, na dinga zuwa ina karo wasu. Farm Center Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya shiga lamarin ku, Allah ya baku kasuwa mai albarka. Nagode. Dole sai kaya na a Farm Center. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka zamu dinga bi kasuwa. Yau mun zo kasuwar Farm Center, gobe kuma Allah ya kai mu zamu je wata kasuwa ita ma. Thank you so much, Allah ya saka da alkhairi. Farm Center gaskiya ku ne masu capacity, sai da ku. Gfresh ya yi magana akan Alpha Charles Borno, inda yake cewa ita take ziga mai mata da kuma wasu karuwan da ta sani ta dalilinsa. Farko dai wannan wutar rigimar ta faro asali tun lokacin da Gfresh ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na TikTok da tsohuwar matarsa Sayyada Sadiya Haruna cikin wani yanayi na soyayya, inda yake bata lemo a baki. A ƙasan bidiyon ya rubuta ramin kura sai 'ya'yanta, wanda tun daga lokacin aka fara ganin ɓacin ran matarsa, wato Maryam Nicki Minaj, ta fito social media tana faɗa, tana zagi gami da baƙaƙen kalamai akan Sayyada Sadiya Haruna. Gfresh ɗin
ya fito ya ce ziga ne ba halin matarsa ba ce, tun a baya ta saba gani yana haka, kuma ya ce a gabanta yake rungumar mata amma ba ta halin ko in kula, inda yake gani ziga ne, wasu kuma suke gani haƙurinta ne ya ƙare. Na yi magana da ita kuma na ce mata Maryam idan na isa da ke makirci irin na mata ko ashe kun ga makirci irin na mata ko ashe jiya da na dawo daga Kaduna nake cewa akwai waɗanda suke ziga matata, ashe Alfa tana magana da matata, ita matata ta je ta yi following ɗin Alfa, sun koma gefe suna magana. Yanzu gashi nan Alfan a wani live nake jin tana faɗa da bakinta, which ni da matata na tsaya na kokkofe ta nace wannan abin da ya faru tsakaninki da Allah dawa kika san kin gayawa wannan abin ya faru. Tace wallahi ita iya gida ne ba wanda ya sani. Nace mata to shikenan. To kun ji yanzu irin matan da nake magana jiya kenan, kun gani ko? To yanzu dan Allah dan Annabi in banda matata ma dai ita ma dai bata san Alfa ce za ta so matata? Alfa ce za ta so matata? Alfan da bakina na bude bakina nace na fasa aurenta bayan mun yi free wedding da ita? Yaya tunanin mace zai zama haka? Ni matata to dole ya zama lalle ke dan dole sai ta daina social media. Ya zama dole. Na sayo matata waya, na sa matata ta samu followers, na sai mata free data ce a gidan nan nawa, free wifi ne gidan nan nawa, kana shigowa kai connecting zai connecting. Ban yi haka ba dan in bawa matata hanyar da za ta yake ni. Dan mutanen da na hau live jiya da maganganun nan da kuke kawai ina dariya ne ina jinku, ba ku san mace ba ni ba na son tsaya ina magana ne. To ɗaya kenan a ciki, babu yanda za a yi Alfa ta soki, babu yanda za a yi Alfa ta baki shawaran. Matata nake gaya fa wannan, kuma kuma yan comment section da kuma kuma yan TikTok din iya abin da kuka sani har kuke tofa albarkacin bakin ku, shi isa nake wannan magana. Kai ni da ina communicating da Alfa ma wallahi ba zan bidiyon nan ba. Yanzu haka abin ya zama, ni matata na gaya muku na bude mata TikTok account ne saboda take samun wani tagomashi. Ni matata ba abin da ta rasa, ba rashin ci ba rashin sha ba rashin iska a cikin gida ba rashin kuɗi a cikin account ba rashin duk abin da ba rashin sutura ba rashin har wasu ma taimaka musu take yi. Ni dalilin da yasa nake na bar matata take social media kenan. Wanne dalili ne zai sa yanzu ita matata babu yanda ban yi da ita ba? To akwai irin su to duk irin wanda duk wacce ta san tana communicating da matata, to billahi allazi la ilaha illa huwa zan fada ta da ƙasa. Wallahi zan doka ta a kotu kowace ce. Bari in gaya muku, ba auren wasa ne ba, aure ne wahala ne aure na. Kun zo kuna wani ririkita, me aka yi mama tattawa? Me aka yi? Na yi posting ni da Sadiya, da ba ta sanni da Sadiyan ba. In rungumar mata ne akan Sadiya na fara rungumar mata. Ku fita harkan matata, tana cikin ɗaki yanzu a kwanci. Ku fita harkan matata, ina gaya muku. In kuma mutum bai ƙiji ba zai ƙi gani ba. Kano State Material gfresh. Ba haka ba, Alfa ce za ta soki Alfan da duk wata mace ta kalli matata sai ta so ta san put yourself shape in my shoe. Sai ta so a ce ita ce take irin rayuwar matata. Alfan da ni da baki na kira an tira shida nace na fasa aure, ba zan yi aure ba saboda naga ba da kala da ba zaman ba mutunci a lamarin. Shine kuma za ki zo wai ki ita matata da ke shasha ce ita ma wai har take ma magana wai da wata Alfa. Wacce ne laifin mijin matar auren ne ai da ya kawo ta TikTok ya hada ta da karuwan. Gaskiya ne mai sunan matata, kin faɗi gaskiya. Kin faɗi gaskiya, kamata yayin haɗe da ke miki kyauta ma. Wannan maganar da ke faɗa wallahi gaskiya ne. Mutane na manyan mutane maganar da ake yi ni na da karɓi laifina. Ta inda na karɓi laifina ko ta inda ni asali ni na kawo ta social media, amma kuma kowa da fahimtarsa, because social media abu ne na zamani wanda kuma ni maɗaukaki ne a media, a industry gabaki ɗaya, ta fim ce ta waka ce, ni kowa ya san ni, sai dai in baka jin Hausa a duniyan nan kowa ya san ni. To wai sai na ce a'a tunda mun yi aure wajen wata 5
ba ta yin social media, a to bari dan bude mata ita mata ke dan samun ta goma shi ko shine fa ta fara, shine fa ta fara. Ai ni da ba wai umarni na ne ba ta bu umarni na, ta bu umarni na, kuma Allah ya mata albarka. Ko mata ta muna nan daren fa, muna nan zaman lafiyar mu lau. Yawwa tana cikin daki yanzu ma. So naga mata naga tsinannu da yawa a comment section din matata, ba zan dauko ba ma, ba zan dauko ba. Yanzu ta yi posting ta wannan so comment take cewa a gaskiya baki da zuciya, gaskiya baki da zuciya. Wata tsohuwar karuwa ba, wai irin wai matata ba ta da zuciya, irin dan me ma wai mutum zai miki waye zai yi meye ne ki zauna da shi. Kuna ganin wai laifin Sadiya Haruna? La Sadiya Haruna ba ta da wani laifi a wannan magana. To me laifin Sadiya Haruna, ku gaya mani. Mun je mun yi bidiyo ko ba aure tsakani na da ita ne? Me laifin ta? Abeg. An hango matar gfresh Maryam Nicki Minaj da kanula a hannunta, shaidar ba ta da lafiya, ta sa waƙar zama daram, gami da a ƙasan bidiyon ta yi rubutu ta ce, zama daram a gidan mijina, hassada sai dai haƙuri, Allah ka bani lafiya. Zama daram, kirkin murhuwa, zama daram, ko ba ahuwa, zama daram, insha Allahu, zama daram, da yardar Allahu, a gaya musu kai zami. Mu leƙa comment section na bidiyon. Halima Sarki ta ce, bayan kin ci duka jiya har yanzu zama daram. Tima ta mayar mata da martani ta ce, waye bige ta? Inda adorable cute take cewa, ki ce hypertension kika shiga, zama daram, garki bari dela annoba ta kore ki wallahi. Inda Maryam Nicki Minaj in ta ce, wallahi dela annoba ce. To fa ana wata ga wata, babiyana soyayya tana shirin kulluwa tun bayan faɗansu da Baana. Faɗan ya faro asali tun lokacin da ta fito karewa Alhikima, inda ta taɓo Baana ta yi mai zagin gare dangi, shi kuma ya mayar mata da martani mai zafi, yake ce mata karuwa, gami da barazana akan wani bidiyon tsaraicin da ta yi, wanda ta fito tana kuka tana neman taimako a gurin manyan 'yan kudu, ko kuma na ce 'yan gwagwarmaya, wanda ɗaya daga ciki ya fito ya mayar mata da martani, wato Berry Dagman, inda ya gwale ta ya watsa mata ƙasa a ido, wanda kuma kowa ya sani reshe ya kusan juyewa da mujiya akan maganin ta bashi da NAFDAC number. Jama'a a gaskiya Baana da babiyana sun rena mana hankali. To wallahi sun rena mana hankali da mu da yan comment section gaba daya. Mu mun ɗauka rikicin gaskiya ake, ashe soyayya ake. Yanzu ku garzaya ku je ku ga shafin Baana ya kafa hoton babiyana yana cewa wai aure yake so, wai babiyana zai aura. Maganar da nake muku a halin yanzu, Baana ya bar Maiduguri ya nufi Kano. Kuma ku jira zuwa anjima za ku ga Baana da babiyana. An bar yan comment section Baana wanse da sauransu da kaza ashe Baana da babiyana aure za su. To Allah sa mu ji alkhairi Baana. Mu ka bar mu nan har da ayoyin mu da waye wayannan ana ta rigima. Ashe kiran Bola Ahmed Tinubu da aka yi da Berry Dagman din za su zama liweli ne. Ɗaya zai zama liwelin Baana, shi kuma ɗaya Tinubu yana ga zai zama liwelin babiyana. So Allah ya baku zaman lafiya. Shine abin da zamu ce mu, Allah ya baku zaman lafiya. Comment section ga babiyana ga Baana, me kuma ya rage yanzu? Yan comment section yanzu ga babiyana ga Baana, me ya rage? Asali ma soyayya ce ta kulle mai karfi. Mai karfi jugudi jiji raga jabjab. Ba na sauka abinka, Allah ya kiyaye hanya, in ka isa zani waya. Ibrahim wai kim ya kare. Akwai fim mai zafi a ran fim ya gashi. Fim ya kare. Kana Fim mai zafi. Mun kusa fara shi wallahi. Gaskiya na ji daɗin wannan. Kowa ma ya ji daɗi. Ya ba na ku dan yi shiru. Ina jin ka. Nace a hanya nake ne wallahi, ban sani ba ko in na sauka za za mu waya, ka sauka zan kira ka, za mu waya. ita ce da wai da kudin taba ta nan mun dan ji dai an dan sassoye din sai ka kara ba. Ke fa yan sa ido ce, ke fa yan sa ido ce. A'a ko a shalele ko a haka ma wasu na can. Ga hoton da Baana ya sa a page ɗinsa na TikTok da kuma waƙar da ya saka. Ina son